Mai zamani ne. Lokaci ne. Lokaci ne. Ai, na gano komai na da lokaci. Mai lokaci shi ne ke da zamani. Allah na gode, Allah kai wani ne. Adil ne lakabina mai zamani. Akwai lokaci rayuwar cikin duniya, wani na wuya wani kuma na ta dariya. Garin sidu ya malan karka gajiya, shi ne man halali malan sai ka sha wuya. Wata rana ka yi kuka wata rana dariya, rayuwa tana da daɗi in ka fa jure malam. Bai shure malam. Wasa ba faɗa ba, ban iya rigima ba, basu mata ya ake ba, ba tsoron yin su nake ba, shiru ba tsoron faɗa ba, zaman lafiya nake so a zuna fa babu zamba. Ɗan uwana malam, zaman lafiya. Ai, ya. Ai, soyayya ruwan zuma ai ta fiyayya, ba na jayayya da wanda ke sona don Allah malam. Ai, ga wasu na cewa soyayya ai cuta ne, in so cuta ne to kusa ne haƙuri magani ne. Soyayya ginshiki ne inda ka tsara ta za ta bi ka malam. Me haƙuri lokaci ne, lokaci ne. Me haƙuri ai wata ran za ka kai gaciye, mare na kaɗan a rayuwa ya yi sakaci. In kai yi haƙuri a rayuwa za ka kai gaci. Za a yi ta faɗan ka haƙuri ya sa ka iska lokaci malam. Komai na da lokaci, mai lokaci shi ne ke da zamani. Allah na gode, Allah kai wani ne. Adil ne lakabina mai zamani.